Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wani sabon shiri. Idan wannan ne karanka na farko a nan tashar ta Dan Manya TV, muna so ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a koda yaushe. A yau muke tafi da wani sabon labari a cikin labaran duniya kamar yadda muka saba kawo muku a koda yaushe. Kamar yadda kuke ganin wannan mace a lokacin da tana budurwa ba ƙaramar kyakkyawa ba ce a jihar Yola. Yarinyar nan ta yi tashe sosai, daga baya sai ta bijirewa umarnin iyayenta ta bi ruɗin ƙawaye. Da ƙarshe ta zo ta lalace a gaban iyayen nata da ta ƙi. To ita dama rayuwa haka take, a duk lokacin da ka guji iyayenka a lokacin da kana da wani buɗi ko kuma wata baiwa ta mutane suke so, ka guji iyayenka, kuɗi ko mulki ko wani abu, to sai ka waye gari kowa ya zo ya ƙi ka, ya tsane ka a doron ƙasa. To ya kamata mutane a ɗaukaki iyaye da daraja, a daina mutane iyaye kallon banza, kuma idan ɗaukaka ta same ka a daina gudar iyaye. Idan wani abun farin ciki ya faru da kai, iyayenka za ka zo ka samu, idan baƙin ciki ne ma haka. To ya kamata mutane da Allah mu tsaya mu dawo wajen iyayenmu, mu tsaya mu fuskanci abin da suka faɗa mana, duk abin da suka faɗa mana ko muna so ko ba ma so ya kamata da Allah mu taimaka mu. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan shiri namu. Sai ku danna subscribe idan kun ji daɗin wannan shiri namu, sannan muna so ku kai share ɗinsa domin ya je kunnen ga mutanen da suke da shirin wannan abu ko kuma suke aikata wani bai fallasa ba, domin su gyara ga masu aikatawa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.